Assalamu alaikum wa rahmatullahi, barka da zuwa wannan channel mai suna Y.M.D Online TV. Kamar kullum dai mun saba kawo muku bidiyoyi akan yadda ake samun kuɗi a intanet da kuma yadda ake mining ɗin wasu coins masu matukar muhimmanci. To a yau ma muna ɗauke da wani darasi, mun kawo muku wani sabon platform wanda in dai har ka bi yadda muka koyar kai amfani da shi zaka samu alkhairi sosai da sosai a cikin wannan platform ɗin. Gaskiya domin mun yi rijista da shi kuma muna samun alkhairi da shi sosai da sosai. Saboda haka yanzu za mu je kai tsaye na gwada muku ta hanyar da za ka bi ka samu kuɗi da wannan application ɗin, ka yi aiki a biya ka kuɗinka, ka cire shi ka sa shi a kowace exchange da kake amfani da shi. In kuma kana so ya tafi zuwa bank account naka ne, za ka tura kuɗinka zuwa bank account naka kai tsaye. Ba tare da ɓata lokaci ba, kai tsaye mu tafi cikin bidiyon domin gwada muku yadda za ka yi rijista da wannan platform ɗin, ka yi amfani da shi domin kai ma ka fara samun rabonka. To shine nan website ɗin kamar yadda ya buɗe. Wannan website ɗin ba wani website bane face OST company ne. Kai tsaye ga yadda zaka bi ka yi rijista da shi wannan platform ɗin. Idan ka buɗe shi site ɗin zai baka wuri kamar haka, zai baka damar yadda zaka yi rijista da number waya ko kuma ka yi rijista da email naka. To gashi nan inda zaka sa email ɗin naka. Inda zaka yi rijista da email ne, zaka zo ka yi clicking gurin inda aka saka email ɗin nan. Zaka taɓa shi kamar haka. Idan ka taɓa shi shine zai dawo da kai kan email. To idan ka zo zaka saka email, bayan ka sa email ɗinka kamar haka ka sako ƙasa, gashi nan zai gwada maka please enter code, ma'ana verification code kenan. Shine zaka saka, zaka ƙetare wannan gurin ɗin. Kana ƙetare shi zaka zo ka sa inda aka sa nickname ɗin nan, zaka saka sunanka, asalin sunanka da zai rinka gwada maka a dashboard kenan. Zaka saka shi a wurin ɗin. Idan ka saka shi zaka saka password a nan gurin. In ka ga dama zaka iya sa strong password, kuma in ka ga dama zaka iya sa simple password, number dai su kai guda 6 kenan ake nufi. Shine kawai. Sai nan kuma invitation code. Invitation code wannan ba ruwanka da shi, kawai da ka shiga link idan kai register zai gwada maka. Zamu bar muku link ɗin a description wannan video. Kar ka manta, in wannan shine farkon ziyartar ka channel namu, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyin mu da zarar mun ɗora. Yau bayan ka gama ciccike inda na gwada muku nan, zaka tawo gurin da aka rubuta send code ɗin nan. Inda aka rubuta send code ɗin nan zaka taɓa shi. To kana taɓa shi za su turo maka code. Akwai code da za su tura maka ta email ɗinka idan da email ɗinka register kenan. Idan kuma da number waya ne, za su turo maka email ɗin ta number wayarka. To zaka je ka cikin email ɗinka ka ɗauko number wayar, ka ɗauko shi wannan code ɗin da suka tura maka. Zaka zo nan sai ka pasting ɗinsa inda suka saka enter code ɗin nan. Zaka zo kai pasting ɗinsa a wurin ɗin. To idan dai ka zo kai pasting ɗinsa a wurin, kai tsaye zaka tafi kan register. Gashi nan idan ka taɓa register za ka ga kawai register ka ta yi successfully. Abun da ya sa kuka ga ban abun nan ba, ni already na riga na yi register ne da wannan platform ɗin. Ina ci gaba da samun alherin da yake cikinsa. Kuma wannan platform ɗin platform ne mai matuƙar inganci da kyau. A iya binciken da muka yi, platform ɗin gaskiya yana da kyau, bayi da wata matsala. Kuma a halin da ake ciki a yanzu sun fi shekara suna aiki wannan platform ɗin. Sannan yanzu kai tsaye ni saboda na riga na yi rijista, zan tafi cikin account ɗina in gwada muku shi ku gani yadda abun yake. Bari mu tafi. Yawwa gashi nan kamar haka, wannan account na kenan zai buɗe. Gashi nan yana searching. Gashi nan yana searching. Yawwa gashi nan ya buɗe kamar haka. Yadda ya buɗe ɗin nan, kaga gashi nan yadda ya gwada maka cikinsa. To idan yadda ya buɗe nan, gashi nan zan duba zan hau kan dashboard na kenan. Ga dashboard na ya buɗe kamar haka. Gashi nan kana gani, wannan abun da na samu ne daga award, kamar wani kyauta da inda aka abun nan nake samu da sauransu hakan nan. Wannan kuma daily earning abun da nake samu kenan. Daily earning abun da nake samu kenan a kullum. Gashi nan kuna gani. Sannan wannan kuma profit returning abun da ya riban da na samu kenan. Yanzu haka gashi nan ina da dala 18 a cikin account ɗina kamar haka. Gashi nan alherin abun nan, website ɗin gaskiya ana samun alheri da shi sosai da sosai ga wanda ya gane. Gashi nan ga miner nawa kamar haka. Bari zan buɗe muku miner na ku gani. Gashi nan asalin mining machine da in siya ta wannan abun nan ɗin. Gashi nan ina da mashin na dala 10. Gashi nan ina amfani da ita. Sannan akwai bonanza da suka raba na in ka gayyaci mutum 3 zaka mallaki mashin mai aiki akan kowane dala 1 na tsawon kwana 10. Ita ma na ci wannan mashin ɗin. Gashi nan. Sannan kuma na sayi mashin na dala 20. Gashi nan duka kuma ina samun alkhairi a cikin wannan website ɗin da dai sauransu. To gashi nan dai website ɗin gaskiya bayi da wata mishkila, ana samun abun nan da shi sosai da sosai. Sannan har yanzu ga team na, zan gwada muku team na ku gani. Gashi nan inda aka rubuta team zaka shiga. To team na gashi nan ina da mutum 86
a ƙasa na, sai dai recharge wanda suka recharge mutum 7 ne, new recharge mutane 2 aka samu. Commission da na samu daga ta ɓangaren su shine na samu commission na $5.4, abun da in samu kenan. Gashi nan in dai ka invite mutum ga abun da zaka samu. First referral naka kana da 10% nasa, sannan kuma in dai ya referring mutum kana da 5%, shi ma na ƙasan kai idan dai ya referring mutum kana da 2%. Saboda haka website ɗin gaskiya ana samun alheri da shi 100%. Sannan shi wannan website ɗin idan dai har ya zama ka gayyaci mutane a ƙasan ka sun yi register da link ɗinka, mutane har suka kai kamar kimanin mutum 15 suka yi recharging, za ka fara ɗaukan weekly salary, wanda duk sati akwai salary da za a rinka biyan ka. Sannan har yanzu za ka zo inda aka sa award ɗin nan, gashi nan box zai rinka buɗe maka kullum, za ka rinka taɓa box ɗin kana buɗe shi, za su rinka baka 0.01 na US dollar za ka yi amfani da shi. Sannan kar ku manta shi wannan website sun abun nan sosai da sosai, suna da niyyar jimawa matuƙa, tunda a halin yanzu da ake ciki sun karbi akwai office da suke da shi a Kano, sannan akwai office da suke da shi a Lagos. Har yanzu suna da office guda 2 a Najeriya. Sannan burinsu shine nan gaba za su gina ofisoshi a duk faɗin jihohin da yake Najeriya, suna su mallaki office. To kaga wannan harka ce da ya kamata a tsaya a yi ta domin a samu alherin da suka zo da shi. Allah ya samu dace. Duka da haka muka zo ƙarshen wannan bidiyo namu, sai kuma bidiyo na gaba idan Allah ya haɗa mu. Kar ka manta, idan wannan shine farkon ziyartar ka channel mai albarka, wannan channel tamu mai albarka, ka danna mana subscribe, sannan ka danna alamar ƙararrawa domin samun sabbin bidiyoyinmu da zarar mun ɗora.